Nura M Inuwa. Nura M Inuwa dai wani sabon mawaƙi ne wanda ya fara tashi tun daga shekarar 2011 har zuwa yanzu 2022. Muna fatan zai ci gaba da tashi har gaba da 2025. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar Bakin Fama Hausa TV, tasha mafi shahara a arewacin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya. Idan yau ne farkon shigowa ka wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, insha Allah, da kuma comment. Dai kai ma ka jirbi da samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora, kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana like da kuma comment. Dai kai ma ka jirbi da samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan wannan mawaƙi wato Nura M Inuwa ya saka muku wannan daddaɗin waƙar ta ku tashi a channel ɗinsa mai suna Nura M Inuwa, ko kuma a wannan channel ɗin ta mai albarka wato Bakin Fama Hausa TV. Mu dai tun da Bakin Fama Hausa TV ta ƙware wajen kawo muku labarai cikin awa 24 ba tare da ƙaƙƙautawa ko sasan zuciya a ciki ba. To kai dai abin da muke tunatar da kai idan yau ne farkon shigo ko wannan channel ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, insha Allah, da kuma comment. Yadda ka ba ka samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora.